A yau ne masarautar Zazzau ke sanar da al'umman duniya gabaki ɗaya cewa ta tsaye daga mamman sarki wato mai martaba Malam Ahmad Nuhu Bamalli ta sakamakon nuna shin da gwamna mai daraja wato Malam Ahmad El Rufai yayi. Labaran namu kenan, a sha biki lafiya. Baba lafiya nake ganin fara a fuskar ka? Ba dole ka ga fara a fuska na ba yaro. A yau ne wato ake naɗa sabon sarki a fadan mu ta Zaria. Na kwari da dimi. Wani mai sa'an haka? Babban mutum mai martaba, mai daraja, shugaba mai sa'a, Malam Ahmadu Nuhu Bamalli. Godiya ta tabbata da Allah. Allah ya kawo mana sabon rayuwa, sabon dokoki. Akan yaro. Lafiya baba. Ba zan taɓa mantawa da kakan mai martaba ba. Sarki Alu ɗan Siri Sakani mai iya ba. Mutane ba sa taɓa batar da shi. Tun da mulki ya bar gidansu bai ƙara dawowa ba sai a yau da nake faɗa maka. Allah ya ji kanshi da rahama. Alhamdulillah mun gode yau ranar farin ciki ne a Zaria. Wani Zaria duka duniya ma gaba ɗaya ka faɗa duk abin da kake so zan maka shi. Kai, anya baban nan na da gaske ka kuwa? Kai magana mana ina jin ka. Dabino nake so. Dabino? Eh. Ka wannan dabina. Shekaran ta 3 kenan a duniya ban ci ba. Kai sati 3 kana ci. Alkur'an ba dabino nake so ba. Ni dai na sallame ka.